akwai 15 miliyan da zan baka kaɗan yi fresh, sannan akwai gida da mota insha Allah wadda za a baka. To me za ka sayar shi? Mashin din nan wannan roba mai kudin tsiyan nan. Kaga ba za fa ai haka da ni ba. Abokina ka kwantar da hankalinka. Kai fa namiji ne. Me yasa kake saurin fadawa soyayya haka? Me yasa kake ganin lalaci na dan na kasa yana daga tarko? Labarin rayuwata. Ina da matsala ba? Wai kana nufin Humaira ne ta daga hannu ta mare ka? Amma dai lalle malam baka da imani. Ka duba baiwa Allah tana ta burburu a ƙasa amma ka gagara ka je ka taimake ta. Dan shi ta tafi hoton ka sa cikin satin nan. Babu damuwa ka dai amshi wannan din idan ka karbo taka sai ka ba wa girba. Haka ma za a yi ranki da daya ja godiya nake. Ka san an ce wanda yake jin yunwa yana da saurin fushi. Salama ka yana nan. Kuma na linka maka. Har so. Wallahi akwai babbar matsala. Lalle yarinyar nan tana so ta kawo min cikas a cikin shiri na. Darasi yake so ya koya miki game da zamantakewar rayuwa. Kun ga hankali zai samu ya tafi zuciyarsa bayan komai zai zama da kai. Ki kirkiri wani abu kamar abota tsakanin ke da shi. Ina son ni da kai mu zama abokan juna. Ban gane me yake nufi ba. Inda za a bani gwamnan jihar nan wallahi tallahi sai na saci naira 200,000. Ina ga alama mai gadin nan ka cike ko? Amma na tambaye ki wani ranar da na ce ki bashi haƙuri kin bashi haƙuri? Na tabbata da kin bashi haƙuri duk hakan ba za ta faru. Dan Allah ka yi haƙuri. Ranar nan na mare ka yunwa nake ji. Na san ta. Kalli me yake faruwa ne abokin ta sa daga ta fito cikin fushi. Alhaji mai mutane. Wannan kuma daga ina rai?